daidai wannan lokaci a gamayyar kamfaninnika na YouTube sun zo wannan location na Rahama Adam wanda ta yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa waƙa Yariman Bakura, wanda gashi dai alamu suna nuna cewa manya-manyan mutane ne a location ɗin da manya-manyan motoci masu manya-manyan kamfaninnika na YouTube wanda ake alfahari da su a duniya, wanda mutanen nan su suke yin kyankyasa, su suke tantancewa, su suke ɗauka, su suke sakawa, kuma su suke tsarawa, kuma bisa sahalewar shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano, Ismaila Abba na Afaka, sannan da ba da gudunmawa ta musamman wanda yanzu zan so in ji daga waɗannan manya-manya wanda su harkar gani muka yi ana yi.